Shin ko kun san wani dalili ne ya sa ƙasar Nijar ta zaɓi yaren Hausa a matsayin ya koma shi ne yaren da zai zama na gudanarwa a wannan ƙasar Nijar mai albarka? To mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka je mu ɗauki da wannan cikakken rahoto na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai saurare barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha ta mu ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa inda za ka ringa samun saƙonnin mu wato da zarar mun ɗaura su a manhajar mu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda muka fara muku matashiya a farkon wannan bidiyo namu na wannan rana, za ku ji inda ƙasar Nijar wato ta yi ƙoƙarin ƙaddamar da yaren Hausa ya koma shi ne yarenta a ƙasan, duba da wasu muhimman dalilan da ya sa ta ƙaddamar da shi yaren Hausan akan ya koma shi ne yarenta. Na san idan mai sauraro bai manta ba, tun lokacin da mai girma Janaral Abdurrahman Chani ya ansa mulki wato a ƙasar Nijar, inda kuma ya fice a wannan ƙungiya wato wanda ake kiranta da ƙungiyar ECOWAS, suka yi yunƙuri kuma suka buɗe nasu wanda ake kiranta da AES. Ya zamanta tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Faransa ana ta samun rashin jituwa. Matsaloli kala-kala suna ta faruwa na yau daban na gobe daban, wanda hakan ya sa ƙasar Nijar ya zamanta ba ta cika ƙulla wani al'amari ba ne wato da ƙasar Faransa. Duba da dukansu kowa na neman kowa ne. To kuma mun san cewa tabbas ita ƙasar Nijar tana amfani da yaren Faransa ne, duba da saboda ita Faransa ne ita ta raina ƙasar Nijar. To duk wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ƙasar Nijar take nuna yanzu ita fa ba ruwanta da ƙasar Faransa. Dukkan wani abu nata ta yakice daga jikin ƙasar Faransa, za ta tsaya ne ta ci gashin kanta, sai ta tsaya ta duba irin wasu ƙasashe ne ya kamata ta yi joining wato ta haɗa kai da su don ta kawo ma ƙasar ta ci gaba. Tunda dai mun san cewa babu wanda ya sai ce shi zai rayu shi kaɗai, ko wai za ka iya gudanar da al'amuranka kai kaɗai ballantana ma a ce al'amura na mulki. Kun ga hakan ba shi yiwuwa, dole kana neman support da guidance a gefenka wanda za su ringa baka shawarwari da kuma yin business na harkoki na yau daban na gobe daban. Kamar Nijar Allah ya mana albarkacin su man fetur da kuma su zinare da dai sauran mining resources na ƙasa, wanda kuma hakan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa sauran ƙasashe suke ƙulla ma Nijar wato suna sa ma ƙasar Nijar ido. Saboda duk wasu albarkatu da muka sani ƙasashen Afirka mu Allah ya ba mu. Sauran waɗannan ƙasashen Turawan da kuke gani suna zaluncin mu a kodayaushe ba abin da suke da shi in banda haraji da suke yawan taxing ɗin 'yan uwansu wasu da talakawansu. Mu ko Allah ya riga ya mana arziki a ƙasa wanda za mu cire shi mu tafiyar da al'amuranmu na yau da kullum. Kun ga gaskiya wannan babban nasara ne, kuma muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala har da ya sa ƙasar Nijar ta yi wannan tunani ta canza yarenta daga French ya koma Hausa, wanda zai zama shi ne babban yare a ƙasan, ko a koyar da yara karatu. Yanzu ku duba ƙasar China wani irin ci gaba ne ba su yi ba, saboda yarensu suke koyarwa da shi, yaren Chinanci ba ruwansu da Turanci da China suke yi. To yanzu a ƙasar Nijar duk da na san akwai yaren da ba Hausa ba ne, amma ai zan iya cewa Hausa sun fi yawa. To muna ƙara godiya ga Allah